Soyayyar ka Rasulullah yaran mu take ba ta fita dai muna nan to kullum mu yabanka muke ba mu bari. Annabi ne karshen zance. Umar D. Muhammad. Annabi ne karshen zance. Babu kamar sako yaushe. Buri na ka cece ni manzon Allah. Soyayyar ka Rasulullah ya zuci take kunshi, ba ta fita ko da rai ya fita kai ne ko ya wuce. Wayo wayo Allah wai sai ya wuce. Yaya zan yi na gankama aiki hankali yayi tashi. Allah ba ni basira in yi yaban karshen aike. Shi ne da Rasulullah gashi muka nan nashi. Alfarmarsa muke ci kullum a babu mu kwakwashe. Gobe da mun ce ayi mana dansa ayi mana har ƙarshe. Dai Zainabu manzo nura na kan ji ina koshe. Na tuna karaka masalati kunciyar rushe. Burina na faranta wa mai kaunar ka Rasulullah. Ba na bidar mai kinka a duniya ko wane ne shi. Annabi ne karshen zance. Babu kamar sako ya wuce. Burina ka cece ni manzon Allah. Manzo Rasula a bazara. Aka kai mutu din tsira. Musa mu dace mi da kira bayan yaban ka biyo shura. A duk inda muka faɗa ajiya, yabo muke maka mai gaskiya. Kororuwar kyawun tafiya, haddana ka kai annabin duniya. Manzo alfarmarka nake nema Rasulu ka dube ni. Kai min domin faɗi yarka ka sanya gane ni. In an kai ni cikin kabari na kasa a kyale ni. A ran kiyama kar da kabar Rasulu ka ɗauke ni. Ranan nan da ake ran masharkar da ta shafe ni. Kasa a kai ni cikin inuwar nan da ɓoye ni. In an tashi shiga aljanna bibi ka tafi da ni. Gani gare ka ma'aiki ni ba wani mai rauni. Annabi ne karshen zance. Babu kamar sako ya wuce.